Allah Allah ya Allah mu haɗo kan mu Afirka mu so juna. Wato ina baka labari wata rana. Ina bacci. Kawai sai na ji surutu yawa a waje. Na fito na leƙa ban ga kowa ba. Na sake koma na ji surutun nan ƙara ƙaruwa yake. Na fito na leƙa ban ga kowa ba. Allah da ikonsa ina ɗaga kaina sama ke da wuya. Jirgin sama ne ya lalace, mutanen ciki sun fito suna turi. Kai Wanzam. Kana mamaki da ikon Allah ne? Kaga amma dai Malam Wanzam. Na'am. Na ji fa an ce kai fa cikakken dan PDP ne. Ji uwarka. Allah sannu. Mutanen gari suna. Sai ka ce mun ka canja gida. Kaga Wanzam naka dan aqidar PDP. Wani aqidar PDP ai canza gida. To gidan na uwata ne? Na baka hakuri. Baka yadda ba? Ya hakuri. Yaran ya hakuri. Ai hakuri. Bari ta shiga gani. Najeriya. Sai Bola Ahmad Tinubu. Ka shigo? Jigawa. Sai dan Modi. Jigawa santaran. Wannan sai Tijjani Gaya. Na rantse da girman Allah idan ka ƙara haɗa na da jam'iyyar PDP idan ba sai na farke ma hanci ba Allah ya tsina. Allah baka hakuri. PDP. Gidan uwarku.